Top 11 films za ku je ku kalla masu kyau a wannan satin. Akwai fina-finai guda hudu da zan faɗa. Idan ka san kana da tsoron ganin kisa, kaka kalli ma fina-finan nan guda hudu da zan faɗa. Zan faɗe su a wajejen ƙarshe. Na farko wanda za ku fara kalla, mai lissafi. Mai lissafi ban taɓa ganin ma jarumin da ya iya lissafi kamar wannan ba. Ko fasa kwanya albarka, wannan ya ci uwar fasa kwanya lissafi, jarumin nan ya iya lissafi. Na biyu shine taurin zuciya. Taurin zuciya fim ɗin Akshay Kumar ne, sabon fim ne, yana faɗa akan wata ƙabila. Fim ɗin ya masifar kyau, ku je ku kalli. Sai kuma damusa ɗan sanda ne, kuma ya kasance damusan ne, akwai yakushi na gaya mu, ku je ku kalli fim ɗin nan. Sai kuma shagamo shi kuma irin style ɗin Pushpa, haka jarumin yake a fim ɗin, irin style ɗin Pushpa yake yi. A haka aka yi fim ɗin ya masifar kyau, amma ƙarshe mutuwa yake. Kai, jarumin nan jarumi ne na gaya muku, je ku kalla. Sai kuma katari ya masifar kyau. Katari love story ne, sannan kuma fim ne na ɗaukar fansa. Sai kuma fusga shi ma fim ne na ɗaukar fansa, sannan shi ma kuma love story ne. Shi ma na ji daɗin fim ɗin na ya masifar kyau. Sai kuma gangara shi kuma anan na ga mahimmancin hijabi ya amfani a fim ɗin nan. Fim ɗin ya masifar kyau, ana sa hijabi a fim ɗin nan, ku je ku kalli hijabi. Sai kuma ga fina-finan nan kisa hannun rashin imani. A fim din ne ake ciro hanjin mutum, ga hanjin yana hannunsa amma yana faɗa. Sai kuma na gaba shine birnin shedan din nan. Duk iya rike mai kan birin ka baka kai jarumin nan ba, ya iya rike mai kan biri da kashe mai mata ya haukaci, in da rike mai kan biri ne. Sai kuma na gaba shine dan kwangila ya masifar kyau, sannan kuma fim ne akan wata yarinya wacce ake kidnapping ɗinta ya je ya ɗauko ta. Shi ma ya masifar kyau, ana kisa na hauka. Idan ka san kisa yana hana ka bacci, kaka kalli fina-finan. Sai kuma farmakin jagari fim ɗin Dragon ne, kuma shi ma ya yi masifar kyau. Wa'annan fina-fina a Top 11 films za ku je ku kalla masu kyau a wannan satin. Akwai fina-finai guda hudu da zan faɗa. Idan ka san kana da tsoron ganin kisa, kaka kalli ma fina-finan nan guda hudu da zan faɗa. Zan faɗe su a wajejen ƙarshe. Na farko wanda za ku fara kalla, mai lissafi. Mai lissafi ban taɓa ganin ma jarumin da ya iya lissafi kamar wannan ba. Ko fasa kwanya albarka, wannan ya ci uwar fasa kwanya lissafi, jarumin nan ya iya lissafi. Na biyu shine taurin zuciya fim ɗin Akshay Kumar ne, sabon fim ne, yana faɗa akan wata ƙabila. Fim ɗin ya masifar kyau, ku je ku kalli. Sai kuma damusa ɗan sanda ne, kuma ya kasance damusan ne, akwai yakushi na gaya mu, ku je ku kalli fim ɗin nan. Sai kuma shagamo shi kuma irin style ɗin Pushpa, haka jarumin yake a fim ɗin, irin style ɗin Pushpa yake yi. A haka aka yi fim ɗin ya masifar kyau, amma ƙarshe mutuwa yake. Kai, jarumin nan jarumi ne na gaya muku, je ku kalla. Sai kuma katari ya masifar kyau. Katari love story ne, sannan kuma fim ne na ɗaukar fansa. Sai kuma fusga shi ma fim ne na ɗaukar fansa, sannan shi ma kuma love story ne. Shi ma na ji daɗin fim ɗin na ya masifar kyau. Sai kuma gangara shi kuma anan na ga mahimmancin hijabi ya amfani a fim ɗin nan. Fim ɗin ya masifar kyau, ana sa hijabi a fim ɗin nan, ku je ku kalli hijabi. Sai kuma ga fina-finan nan kisa hannun rashin imani. A fim ɗin ne ake ciro hanjin mutum, ga hanjin yana hannunsa amma yana faɗa. Sai kuma na gaba shine birnin shedan din nan. Duk iya rike mai kan birin ka baka kai jarumin nan ba, ya iya rike mai kan biri da kashe mai mata ya haukaci, in da rike mai kan biri ne. Sai kuma na gaba shine dan kwangila ya masifar kyau, sannan kuma fim ne akan wata yarinya wacce ake kidnapping ɗinta ya je ya ɗauko ta. Shi ma ya masifar kyau, ana kisa na hauka. Idan ka san kisa yana hana ka bacci, kaka kalli fina-finan. Sai kuma farmakin jagari fim ɗin Dragon ne, kuma shi ma ya yi masifar kyau. Wa'annan fina-fina a